A wannan Juma'a, 6 ga watan Janairun shekara ta 2023 da maraice ne, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya karɓi bakuncin wata tawaga daga tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen Najeriya Malam Zubairu Dada, wanda ke ɗauke da saƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A lokacin da yake yi wa manema labarai bayani, Minista Zubairu ya ce, ya miƙa saƙon ta'aziyya daga shugaba Buhari zuwa ga takwaransa na jamhuriyar Nijar sakamakon rashin da aka yi na ambasada Rabi'u Akawu, wanda tsohon babban magatakardan hukumar haɗin gwiwar Nijar da Najeriya ne. Marigayi Rabi'u Akawu ya taka rawar gani sosai a duk tsawon zamansa a birnin Yamai a dalilin aikin hukumar, wanda sanadiyarsa danƙon zumunci da hulɗa da kuma dangantaka suka ƙara ƙarfafa tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu, in ji Minista Zubairu, wanda ya ƙara da cewa har ila yau ya mika gaisuwar ta'aziyya ga shugaba Muhammad Bazoum da kuma al'ummar jamhuriyar Nijar gaba ɗaya baki ɗayanta sakamakon rashin wasu mutane 3 da muka yi a dalilin tarwatsewar wani jirgin ƙasar mai saukar angulu mallakar rundunar sojin jamhuriyar Nijar. Minista Zubairu Dada ya kuma bayyana cewa duk abin da ya shafi Nijar tabbas tarayyar Najeriya sai ta ji raɗaɗin abin, in ji shi. Abin da ya taɓa hanci idanu da ruwa suke yi. Abin da ya taɓa Najeriya lalle na kusan da ya taɓa Nijar duka. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke. Ku zo mu yi kallon warwada. Hasken duniya. Yau dai an tabbata da kun ga tawaye muke. Muhammadu Buhari. Shugaban dun Najeriya. Muhammadu Bazoum. Shugabanmu na Nijar duka. Muhammadu Buhari. Ga Muhammadu Bazoum. My baby yau sun game. My baby yau ga su zama na sai murna dai muke. My baby yau ga su zama na sai murna dai muke. Hassan ne da Hussein mun ga lalle abu yayi kyau. Najeriya, Najeriya, haka Najeriya.